ila, la ila. Waya jikaran bindiga, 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 waya jikaran. Hello Oga. Sauran kayayyakin dai normal. To amma gaskiya bindigar dai na yi amfani da bullet guda 3, na hado fasinjoji guda 2 da direba guda 1. Na zo. Nan ma ya isa. To ai tafiya kasa ya fi sauri. Yawa. Canjin fa. Ai mai gida, wait. Mama anan nan sauka. Mai gida. In nake da kafa yana fi sauri tafiya. Aba mai gida, kai baka ce mun fadan ka ba shi zaka sauka. Aba mai gida. Ban kawai anan. Kai ni ma na ba inda sauka.